Allah sarki baby na wallahi san ki nake kare a koda yake. Shi yasa da kike akan ki ne fa ban da mutunci. Ban da mutunci kuma babu wanda ya isa ya ce yau zai raba ni da ke dan uban mutum. Kowa yi. Allah ko dai kake bari ga miki. Ni fa akan ki na kuna bana jin kauni. Duk wanda zai zo sai mu zuba da mutum kuma bai isa ya kasa ni ba kai kin san ni kuwa ke akan ki ko kai mutum ne zan iya ke yanda nake son ki yafi karfin yanda kike tunani kuma wallahi nake gaya miki Allah ba wanda nake tsoro nake shayi akan ki ke ni ba akan ki ko duk wanda ya ce zai zuba da ni dan uban sai in kashe shi kin san mutum nawa na kashe wancan satin na kashe mutum har dan sanda na kashe ai ni ba na a gaya mana soja lokacin a masallaci a da na dai wata sallah raka'a biyu a masallaci wallahi